kai na babu ni Allah buwaye, sai na ganni duniya kawai a raye, sai na tashi ban sani ba gane raye, tun ina cikin mahaifiya ta yaye. Randa zana sauka duniya a raye, ba tufa jiki ido na hawaye, na taho mafi rashi to yaya zan yi, ko mahaifiya ta gashi ban sani ba. Akwan a tashi sai kai biri gano goye, ba na gana kai na sai ka ce amaye, komai nake ta sosai ne hawaye, kai biru ko suna na gashi ban sani ba. Akwan a tashi gani yanzu na yi wayo, sai na fara cewa kai na yaya wayo, komai na ji sai a ce Allahu yayyo, ni kabiru ko sunan ka ban sani ba. Annabinka ne ya ce da ni ka burzo, rabbi ne ya yi ka ni ko gunshi manzo, akwai uta da aljanna kiyama zai zo, ba dan Mahamudu ba zan sani ba. Kai ka yi ni ba su fata karnuka ba, dan adam ka yi ni ba biyan ka na yi ba, sai ka yi ni mumini ba kafiri ba, godiya gare ka ni ba zan bari ba. Sai ka bar ni dab da annabinka, mai fada cikin fadarka mai sufarka, cikin al'ummarsa wannan da bai da tanka, ni'imar ka kai na ban isa faɗi ba. Bayan haka sai ka ƙara bani kyauta, wato ƙauna ga shugaban halitta, ka yi ni mai yaban sai ya zana manta, godiya gare ka ni ba zan bari ba. Ji gani na rabu ba biya nake ba, numfashi ban san ta ya nake ba, hankali tunani kuma bai gushe ba, godiya nake Allah ba zan bari ba. Lafiya ka bani ba sai nake ba, ni'imar da kai gare ni ban sani ba, kai ka ban abinci ba bara nake ba, ga ruwa na sha ban san ta ya akai ba. In ka so na tashi kan kafafuwa na, baki kuma sai ya furta zantuka na, in dare yayo barci ya zo ido na, in ka so in ka ito ba zan iya ba. Sai ka yi maka ba dan baka so ba, kurma gurgudu ba laifi suka yi ba, mai kuɗi ka bashi ba rawa ya ma ba, tallaka da kai ki bashi ba rashi ba. Wannan in ka so ya tashi ba iyaye, wani ko uwa uba suna a raye, wannan sai ka yi shi ko ba iyaye, wani ba uba uwa kaɗai ka sanya, wani sai ya bi ka wani ya ƙi binka, wani ko ya ƙetare wa sharuɗanka, amma duka sai ka ba su rahamarka, wani ya sani wani ko bai sani ba. Na sani Allah kai ne Ubangiji na, kai kaɗai ka bar nake wasu jadana, annabin ka shi nake ta kwaikwaya na, shi kaɗai na san shi wani ban sani ba. Komai na rasa sai in ba kai nufi ba, in ko ka bani banga mai hani ba, duk so duk ba sai na tambaya ba, kai ka bani da yanzu jallarabba. To ilahu godiya ba zan bari ba, komai ka bani ba ragi na ma ba, ka wadata ka ɗayanta ba faɗi ba, komai kai rabu kai na ba hani ba. Samu da rashi Allahu ke rabawa, kaddara tana zuwa komai daɗewa, rayuwa da mutuwa ba sa hanawa, ana sani kin so ne ƴar uwar soyayya ba. Wuya sauƙi yana tahowa, da rashi akwai samu kuyo tunawa, komai ka gani ciki da jarabawa, kowa ya buɗa hato ba zai rasa ba. Mata mulki kuɗi ban tambaya ba, in ka bani zammace na bar su rabba, rufin asiri in ka bani ban iya ba, wadatan zuciya ka bani ban iso ba. Buri na kawai ka bana annabinka, bayan shi babu rabbi shi na roƙa, ya sanna har ya san asan shi na ya hauka, bayan Mahamudu ban kira daɗi ba. Assalam alaika ɗahamun hamina, assalam alaika sida annabina, sallama sannan na duka gwiwina na taho bara maula ba zan bari ba. sannu shakira majinginar halittu, sannu wanda dole sai da kai a intu, sannu dan ka za a tashi daga matattu.
wanda ka bashi to ba zai rasa ba. Kai ne na ji baka a'a annabi na, kai ne mai raye rai abban sunana, kai ne mai rabon ubangiji na, ko ban zo gumbato ba zan rasa ba. Ya mai tausayi na zo ina hawaye, ya mai kyauta ka bani tun a raye, ya mai haƙuri ka bar na zo a maye, in ka bani rabu to ba zai hana ba. Kar na so wani ka sai saboda sanka, kar na yi tunin abin da bai tuna ka, kar na yi yabon abin da bai yaba ka, kar na rayu in na ganka na fi sanka, kar na ringa yin fushi sai an taɓa ka, kar na yi farin ciki sai an yaba ka, kar na so abin da bai cikin shirin ka, kar a sanni sai da kai a ambatan ka, kar a ƙini ko a so ni sai fadanka, kar a bani ko hana ni sai fadanka. Annabi na durƙusa da magiyana, kabira an batu ƙaunar ka ban bari ba.